Ni ko nake da riba, lafiyayyar riba ma. Ai da zarar ka amince ka yi alƙawarin za ka aura mini haidana, zan sake ka tafi shanunka, ba wani abu ba. To kana son in amsa maka ne kuma in fita in je in gaya mutane cewa ga abin da kai mu? Kalar ya kalar mahaifinta kenan. Ita ma haka ta yau da ni ta munafunce ni? Yawa, Samira ina takardun nan da kika to da su da. Wato takardu da suke hannuna su ne suke da muhimmanci a gare ka ko? Dan laki dauko min takarduna in zaki dauko min ba zaki dauko min ba na kama hanya ne tafiya ta kin ji ko? Ai wallahi Imran babu inda zaka je. Yau ba za ka fita cikin gidan nan ba sai ka faɗa min matsayin da ka dauke ni a cikin gidan nan. Haba! Dalla. Ni dai na san Allah yana tare da ni. Wannan su ne barayin akuyan nan. Allah banda ni, Allah banda ni, banda ni. Ni kuku ne abinci nake sayarwa. Wallahi abinci nake sayarwa kuma in ban da ku ba ni kicin ku gani wallahi dan wage da wake na dafa ba. Sai dai fa mu yi hakuri. Dan cikin da ke jikinta a rasa shi. Cikin ya zube. Wallahi sorry an rasa shi. Ki hakuri. Alhaji!